taimako sai ka bani damar yabon annabi muhammadu. Allah shakira mai bayi mai ba da gafara, wandara mai alamtar abin bautar muwa. Takalminka ya fi kowa annabi muhammadu, salatinka ya jalla kun manzo abin kula, har daraja da martabar takalmin muhammadu. A saka mun sahabbansa masu yaƙi a domin sayyalansa, a sanyo su ki gudu ne masa gudu. Maulana a Tijjani ogan gausu zamani mai faila nake nuni a Senegal Majid. Maulaya duka ɗauka sun kuce sun zage ka, sidi halinka sai barka sanadan dan Muhammadu. Takalminka ya fi kowa annabi muhammadu, kishina a gaishe ka shan maulaya labbai ka mai dacin uba masoya annabi muhammadu. Maulana uban uba mai daraja da martaba, takalman ka zan yaba sayyidina muhammadu. Da juriya har harshe na magiya na baiti da kafiya kun takulma Ahmadu, da su ne aka hau sama ya wuce sama can sama, har fadar Allahun maza su kafarsa sayyidu. Takalminka ya fi kowa annabi muhammadu, ya na zaman masu girman da girman ku ya girmama, takalmin da ya yi sama ya ga Allahu wahidu. Yau waka ce nake kan takulma na rike, sun zarce ubanka kai mai zagin su dan sugu. Sababance sahun sababa, ƙurar kafar sababance rawanin sababa, murhun gidan sababan sakatallen saba, malam dokin sababa, alkifar sababa, wannan ko wancan ba, ƙurar dokin sahabi ta fi kowa a rada. Takalminka ya fi kowa annabi muhammadu, mai zagin su dan uba ka zama yau bakar guba, dan da mai bakar uwa makin jalla wahidu. Takulma a gaishe ku kuka amsa sunan ku, babu rabo ga makin kuna alainin muhammadu. Annabi daidai sama ba kasan babu sama, ba akwai ko babu daidai shi da takalmin nan nasa majidu. Takulma muhammadu su suka amsa sunan, yayi haka ma kafar da sai dai su shigo da sauri. Takalminka ya fi kowa annabi muhammadu, mai zagin takalminsa ni ban so ya fasa, makoshin gaba ne ga wukar mu mun wasa mun cika kasta kan tudu. Na roƙa alfarmar ku dan shuhada guda uku, dan taguwa har buraku dan jakin muhammadu. Ban arziki ya zalman ni na hidima ta zantsani, kaga zamani da rudani in dace da mamudu. Fadar bege labbai ka maulaya a gaishe ka, kalmar nan da ka ɗauka ta rikita su jahilu. Takalminka ya fi kowa annabi muhammadu, duk wanda ya rena naka to kai ne ya rena, menene ya burge ku mu dai sai muhammadu. Rabuna ƙara martabar takulma na shugaba, wanda ya zarce na uba albarkar muhammadu. Allahumma salli ala Mahmudu khairul wara, domin salatin a karan son ka Ahmadu. Ni ne naka maula ya so dangi na tsami, ya madan ma da kai na ado maula Muhammad. Takalmin